Dakuwar G-Fresh da wani akan naira 100 gaskiya ta bayyana. An sacewa Babiana TikTok account ɗinta. Har yanzu dai rikici bai ƙare ba. G-Fresh a jejiyan nan ya yi wata kataɓarɓara inda ya fito bayanan nasi a tsakiyar titi ya daku da wani. Kuma abin ban haushi an ce dakuwar akan naira 100 ne kacal. Wanda hakan ta jawo gungun masoyansa suka nuna rashin jin daɗinsu. Sannan wasu ma suka dinga kiransa suna zaginsa, wanda hakan ne ya jawo ya fito ba shiri domin ya yi bayani akan ainihin abin da ya janyo wannan fada. Baya ga bayanin G-Fresh ma Babiana ta fito ita ma ta nuna ɓacin ranta kan wannan lamari kuma ta gaya wa jama'a ainihin abin da ya faru. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan bidiyon G-Fresh ɗin da kuma na Babiana sai ku nutsu ku gane wa idonku abin da ya faru. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman kararrawa ku sha kallo lafiya. Kai Allah ya sa akan mashin naje akan mashin na bar gurin. Akan mashin mai kafa biyu naje gurin akan mashin mai kafa biyu na bar gurin. Yawa na san mutane wasu sun dan gaggawa wani dan little bit video yana circulating jiya da daddare. Bari ga muku abin da ya faru. Ni fa kawai nazo zan wuce ne akan mashin mai kafa biyu. Na ce zo ya kai ni zan je in suwo dankali. Yau zan je in suwo dankali da hanta wajen 12:30 na dare fa. Kawai sai na zan wuce ta kwanan tarauni sai na ga wani yana wani kamar mai adai da sau yana dukan wani yaro ko suna dragging ne ko menene. So mutum ɗaya ne yake kokarin raba su. To sai na ce mai mashin dina mai kafa biyu ya juyo baya na sauka. Sai na je na sauka sai na je na tambaye shi. Na ce ya malam me faru me ma ne kake wannan duka, sai ce min kai da kake wannan maganar kai waye. To kun ji abin da ya hada abin ajiya da ya ce min ni waye, sai na ce oh me faru. Na ce to bari in nuna maka tudu na me faru. Sai na cire rigata ta sama na bar iya singileti. Yau wato abin da ya dan faru kenan a kan street din da jiya kwata tarauni. Dan naji suna ta so su hautsa na maganar me faru. Ku kuma masu min bidiyo duk inda nake abubuwa dan Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka saboda in babu ku babu mu me faru. So da Allah daukacin masoya da makiya ina da dimbin dandazon masoya na duniya. Ina da dimbin masoya a duniyan nan, kowa ya sani, duniya ma ta sani. To da Allah kowa ya hakuri dan ni rabon da na irin wannan fadan tun ina firamare me faru. Tun ina firamare irin fadan yarintan nan wallahi ba ana fadan, ban ma iya fadan bane. Amma dai ba wanda ya kai wani naushi, ba wanda ya kai wani duka. So waɗanda suke so su dan jujjuya maganar ne shi yasa na dan ce to wannan bari in zo muku bayanin ainihin abin da ya faru. Yawwa ni ma din gaskiya ban kyauta, bai kamata in da ya ja na ja din ba in nuna masa wai, amma ni abin da ya dan bata min rai, kun san dan adam ajizi ne. Yawwa shi yasa na dan ji haushi nace to ni ma bari in dan nuna masa tudu na, saboda na fi shi tudu. Ni ina da kafada, ina da tsaho, ina da yamana, kun gane a daidai nake me faru. Son kowa kin wanda ya rasa. So gaskiya mana dan adam tara yake bai cika 10 ba, abinda nayi din bai kamata ne haka din ba. Da ya dragging dina saboda ya san ni waye ni ma, shi yasa yayi kokarin dragging dina. So ni kuma sai nace bari dan ajiye celebrity din a gefe me faru, kun gane. To sai na dan cile rigar sama, amma gaskiya kuskure ne wannan. Yauwa to Allah ayi hakuri irin wannan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. All my fans worldwide, Kano State material, G-Fresh Charlemagne, So, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Mutane, duba da yadda mutane kuke ta kira na kuke ta ce min in ka muku update din G-Fresh, sai na samu zantawa da shi a ɗazu. Sai nake tambayar sa kan cewa an ce kuɗin adaidaita sau ne baka biya ba, kuka tsaya kuna damba da shi. Sai ce gaskiya abin da ya faru is entirely different. Idan zan yarda da maganar da ya faɗa, wallahi ya rantse da Allah ba abin da ya faru ba kenan. Sai na ce to me ya faru, a inda yake bani labarin kan cewa ya zo yana tafiya yana cikin baburin adaidaita sau, sai ya hango wani yana ƙasa da wani. Sai ya tsaya irin yake ba su baki ina yake cewa su yi haƙuri. To da ya tsaya sai yake gani kamar wannan ɗin ya gane shi, sai yake ce masa babu ruwanka malam, babu ruwanka a cikin zancen. Sai ya ce a'a to kai haƙuri, me yasa aka kama shi kana dukan shi akan me? Sai ya ce ya dake sa, ko za ka rama masa ne ka ɗau mataki. Sai
shi ji fresh ya cire riga ya ce rike masa, ya ce in ka isa ka zo ka da ke ni. To ana haka ashe shi wannan matukin a daidaita sau, matukin baburin a daidaita sau ashe dan sanda ne. In dare yayi sai ya dau baburin sa na a daidaita sau ya fita haya da shi. To fa shi ne ya samu wancan ya rinka ƙasa da shi ya sassama shi. Kuma G-Fresh ya ce kamar wannan din ya san shi gaskiya, don yana ta irin so ya jizga shi ya tara masa mutane da sauransu daga faɗa masa gaskiya. To gaskiya ba kuɗin a daidaita sau ne ba shi da shi ba, ko a dama yana da shi a ta bakin G-Fresh kenan balle a yanzu. To Allah Ubangiji ya kyauta. Sai an jima yau update din magajere ne ba kuma daga Ogomasho ba, yau daga garin Kano aka ɗauko shi. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an sacewa Babiana TikTok account ɗinta. Wannan fitacciyar mai kawo gulma na TikTok mai suna Babiana ta haɗu da tsautsayi, ko kuma mu ce ta haɗu da ɓata gari a cikin TikTok, wanda yanzu haka an sace mata account ɗinta, an yi banin ɗinsa. Lalle Babiana ta shiga rikici, inda yanzu haka ake ta cece kuce akan wannan lamari, wanda hakan ya jawo dolenta ta je ta bude sabon account. To ga nan dai bidiyon abin da ya faru da Babiana sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. A yau dai wani abun bakin ciki ya faru da mu masu kawo update. A yau ne dai aka yi banin na account na Babiana, wato Queen of Update. An yi banin na account na ta yau da yamman nan yanzu nan. So already dai tana da wani account. Don Allah guys, duk wanda yake da bukatan jin update ya je follow na sabon account nata kenan, ya follow nata don Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da asuba, da fatan mun tashi lafiya. Zan yi magana 1, 2, 3 zuwa 4 ta kama habiya. Na farko dai zan fara yin magana akan ku masu sace akan tsan mutane. Bari in fara da 'yan uwana, abokanai na da muke yin live tare da su. Ba ku tashi yin ɗauke account ɗin mutum sai kun ga yana da ɗaruruwan kuɗi ko miliyoyin kuɗi a account ɗin shi. Ya sai abin shi da tsada, ku je ku ɗauke mai account. Me riba ku? Me za ku samu? Karfa ku manta, wahala suke samu kuɗin su, ba ku sanya suke samu kuɗin su. Ku ɗauke masu account. Sai na biyu, masu reporting account. Me riba ka idan ka je kai reporting account, an kulle mutum account ɗin shi, an rufe wani account ɗin shi? Me riban ka? Me zai kare ka da shi? Abin da yasa nake wannan magana, abin da ya faru da account ɗin ƙawana Babiana Queen of Updates. An yi banin account ɗinta, kuma ina da tabbacin reporting account ɗin da ake yi ne, yasa aka yi banin wannan account ɗin. Idan kaman misali ta kawo update ba ta kira sunanka ba, me yasa za ka yi abin da ka yi? Me yasa za ka yi reporting account ɗinka? Na biyu, in ma ta ambace sunanka, she's a very simple woman. In ta kawo abu a kanka, in ka kira ta a waya ka mata magana, in ta tabbatar ba haka bane za ta sauke. So me riban ka kenan? Ma abin da take faɗa a kanka gaskiya ne, da har za ku sa a ita reporting account ɗinta a kulle. Mu alhamdulillahi masoyanmu ba biyan su muke ba, don bamu da abin da za mu biya masoyanmu, ba mu da shi. Soyayyan da suke yi mana, suna yi mana shi ne domin Allah, ba domin wani abu ba. Ba mu da abin da za mu ba mu soyayyanmu, kuma ba mu da abin da za mu biya su shi, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karo musu wannan soyayya, ya kara mana son juna baki da. Sai maganan da zan ƙara yi na gaba, ke mai zuwa ki shiga abin da babu ke. If I can remember, there was time da kika mun DM, kika ce kina so ki tambaye ni shin me kika yi min da nake zagin ki, baki taba shiga cikin hurumi na, baki taba shiga abin da ya shafe ni, me yasa nake miki haka? Na ce maki in kin bar ni da Allah ko ya ni, I can remember, but ina nan da shi ne.
sai na ce miki ke haƙuri, na maki haƙurin ba zan ƙara ba saboda magana da kika faɗa gaskiya ne. Baki ta afta ki duk da abin da kike yi kina yi da yar uwata masoyiyata jinita kina yi a kanta, to amma me sai na hango wani abun da yanzu zan zo in kawo zan gaya muku shi a gaba, sai na baki haƙuri ko ban ƙara shiga wani abu da ya danganci wannan ba. Amma ke Babiana ta yi magana, kin ɗauka kin yi magana a kanta, bai tsaya iyakanta ba, kin ɗauko ɗiyar ta kin sa a ciki. Wallahi inda kin san baiwar da Allah ya mai yarinyar nan da ba za ki fito ko da ki baki da hankali. A haka na ace ki baki da hankali. Don in kina da hankali ba za ki zagi halittar Allah ba. Ba za ki zagi halittar Allah ba. Baiwar da Allah ya ma wannan yarinyar haula kabilan ki ya ɗinki. Za ku mai rabinta. Kuma muna alfahari da 'ya'yanmu a duk da Allah ya ba mu su. Muna alfahari da su. Inda kina da hankali kina da ilimi da bai kamata ki zagi halittar Ubangiji. Kuma karaman yarinya fa za mata, inda babba ce ma kina iya sawa yarinya karama, ke da ake ɗauko mahaifiyanki babu kaya